alaikum, barkamu da yau, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan channel ta AMU Special Tech. So yan uwa, kamar yadda kuka sani cewa wannan channel ta mai albarka a kullum tana kawo muku bidiyo ne akan abin da ya shafi harkar technology, musamman ma akan samun kuɗi a online. So yan uwa, a yau za mu yi muku bayani ne akan Smart Energy. So dan sun yi sabon update, so shi yasa muka ce bari mu sake kawo muku bidiyo akan ta. So don haka ba ta da ɓata lokaci ba, kawai ku biyo ni mu je a fara bidiyon. Amma kafin mu ci kai tsaye ga bidiyon, dan uwa kada ka manta, idan baka yi mana subscribing ba, so ka daure ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawa ka zaɓi all. Ta haka ne a duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo kai tsaye YouTube za su sanar da kai. Mun gode. Assalamu alaikum. So kamar yadda kuke gani, za mu shiga WhatsApp ɗinmu domin mu shiga kan link ɗinmu, mu nuna muku yadda ake register, sannan mu nuna muku wasu abubuwa da yake ciki. Okay, so kamar yadda kuke gani, wannan za mu shiga cikin WhatsApp ɗinmu kamar haka. Okay, ga link ɗin nan sai in danna shi kamar haka. Okay, so kamar yadda kuke gani, za ka zo nan kamar haka. Idan ya kawo maka fuskar nan, za ka zo nan register. Okay, a nan wajen za ka sa lambar wayarka, a nan wajen kenan za ka sa kuma maka kamar haka, sai ka cire 0 na farko. A nan kuma za ka sa password ɗinka. Okay, sai ka yi confirming password, za ka maimaita password ɗin da ka sa kenan. Okay, nan wajen captcha, wannan enter captcha kamar yadda kuke gani. Kaga ka sa phone number a nan wajen, ga password ɗinka, za ka maimaita password ɗin da ka sa a nan ɗin, za ka maimaita shi a nan wajen. Nan wajen shine inda za ka sa wannan nambobin, ka gani? So kamar haka. Okay, so kana sawa kawai za ka zo ka danna inda aka rubuta register kamar haka, sai ka danna shi. Okay, so kana dannawa kawai za ka ga ta buɗe maka nan, sai ka zo ka danna inda aka sa mai kamar haka. Okay, kamar yadda kuke gani, gashi muna yi sun bamu naira 700 kamar yadda kuke gani, kun gani ba, wannan welcome bonus kenan. So nan wajen kuma login, a daily kullum za su baka naira 10 idan kai login na platform ɗin kenan, sai ka danna shi kamar haka. Okay, kamar yadda kuke gani, so kun ga sun ba mu naira 10, kaga 700 da naira 10 kenan. So yadda za ka yi ka sa kuɗinka, idan kana so awa, za ka zo ka shiga nan wajen inda aka sa recharge. Okay, ka gani nan wajen za ka danna kamar yadda kuke gani, akwai na 2,800 za a ringa baka naira 300 a kullum. So a 200 da naira 80 kai kullum za a ringa baka, ga na 7,500 kamar yadda kuke gani. So idan kana so kai ko na 2,000, sai ka danna kamar haka. So kana dannawa za ka zo nan ƙasa, nan ƙasan nan za ka shiga. So abinda za ka yi a nan waje, za ka zo ka danna inda aka rubuta recharge immediately, sai ka danna shi kamar haka. So kamar yadda kuke gani, muna dannawa ya kawo mana nan wajen. So kun ga iya adadin kuɗin da za ka sa 2,800, kaga. So ga account number nan, ga nan sunan bankin, sannan kuma ga sunan mai account ɗin kenan. Za ka zo ka kofi, da farko za ka zo ka kofi account number kamar yadda kuke gani nan wajen kofi account, za ka kofa. Bayan ka kofa, za ka je ka tura kuɗin ta application. So inda za a sa narration, wannan za ka zo ka kofa, ka gani kofi the narration, transfer narration, kun gani. So shi za ka kofa, za ka je ka sa a wajen narration. So nan wajen kuma bayan ka tura kuɗin, za ka screenshot ɗin payment ɗin kenan, za ka zo ka yi uploading nashi a nan wurin. So bayan kai kuma za ka ɗan yi ƙasa kaɗan, za ka ga inda aka sa input the Zenda name, nan kuma sunanka wanda kake amfani da shi na account ɗin, shi za ka sa. So kana sawa, za ka zo ka danna submit, kana dannawa insha Allah kuɗinka zai shiga normally kamar yadda kuke gani. Bara mu ɗan yi baya kaɗan, nuna muku wasu abubuwa. Okay, so kamar yadda kuke gani, idan ka zo wajen da aka rubuta home page, sai ka danna shi kamar haka.
Ok, kana dannawa za ka ɗan yi ƙasa kaɗan. So kun ga mashinan nan 2000 da naira 800 gashi nan. Idan ka siya na 2000 da naira 800 za a ringa baka 200 da naira 80 a kullum daily. Ok, gashi na 7500 shi ma kullum za a ringa baka 825. Ga sanan dai duk wanda kake so dai at your own risk, amma ka san yanayin shigan da za ka yi. Ok, shine kenan. Ok, mun gode sosai sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.